tambayar mu ta yau zuwa ga Lil baban yalo. Muna son ka kawo abu uku waɗanda ka fi so a rayuwarka, abu uku. Da Allah ku bari in bada koda abu 100 na da wallahi lauru na yawa gare su. A gaskiya abu uku dai zaka ba su. A to naji babu dama nan ɗaya kuɗi, na biyu kuɗi, na uku ma dai kuɗin nan dai a kawo min su kuɗi dai ne so a rayuwata babu wani abu na daga so wanda yi min kuɗi ya kawo min kuɗi. Laya Na bar ma ita. yanzu da Allah ka faɗa mana abu uku waɗanda ka fi sana a rayuwarka, abu uku. Wallahi talauci. Na ɗaya na fi tsanar talauci, na biyu talauci, na uku talauci. Ka inga a ce min ga maciji ga talauci ga kunama wallahi tallahi talauci zan fara kashewa saboda dai yana kusa da wannan gasu cije ka. Wato nan da har rayuwa ta gwargwado ina so in ji daɗin rayuwa ta dole flexing ina cin manyan kaji ina cin kuɗi. Amma dai hankuli na nake da rayuwa ta saboda rayuwa yanzu in baka da kuɗi ba a yi da kai kowa kwata mantuwa kai da kai. Ni abun ma sai ya tesa na haushi sai in tuno da duk wanda Allah ya bayo gobe zai ba wani kai dai ka ci gaba da nema sai da jira ba komai na kaban na mere rayuwa ga ta duniya kada gane ɗayan manya suna health punch na naira dubu punch na dala suna ta watsi Ana ji wala yana gani amma wai musu na ganin mu ko su kira mu su muna wallahi su ce Lil tura account number ko 2 million haka su tura min ni kuma in ta flexa amma ba su yi kai ɗayan mai ne ba su yi wallahi ya kamata a iska cewa mu dai da an marayu suna dan diba mu suna dan watsa mana wani abu tun da uwayen su sun ki ba mu kuma sun kwace namu kaga ko ya kamata a iska cewa diba mu saboda rayuwar gabata da tabbas ko shi kana ya mutu babban bakin ciki kana tallaka ka mutu kuma lahira a baka kashi wanda Allah mallam mai gida nace hira gar muka halan nawa ne za a bani dan bai ba ce kwata aikin manza na kai nawa ne za a bani ga hira da muka yanzu celebrity za ka zama hanyar ɗaukaka ta na gaba da ba kai ba ko sisi zan baka ba mana hira ina nake da kai nace mu dan gawayen ka taka amma wallahi kamar min in ba ka rena da ba ka dai kai ta hira ne tun da zaka ce ko sisi baka ba na bi celebrity da gudu babu wando tun da yunwa ma naka ji kana ta hira ne ina tunanin ma kuɗi zaka bani hakuri na ta da Allah Lil a tun da ka san me hakuri na ta da Allah ta yi dai ka ban min wallahi in ka biyo ni ina sa sai likitoci sun burkuce ka wallahi